'yan Afirka gabaki ɗaya bai kamata a ce wannan bidiyon suna barin shi yana tsufa ba, ya kamata su dinga sabunta shi. Kaf Afirka sako ne wannan, ba wai Najeriya ko Nijar ko Ghana ko ina. Duk ɗan Afirka yana buƙata, kai duk makarantar da ke Afirka ya buƙaci wannan kilif ɗin bidiyon. Ya kamata a dinga ma sa ma yara shi 'yan makaranta su saurara, ƙananan yara su tashi da wannan tunani. Sannan kuma akwai kilif ɗi ne na Turanci, to wannan wanda muka samu ne da fassara Hausa. Ya kamata duk 'yan Afirka su sani, dan manyan mu Turawa sun yi amfani da su, sun durmayar da Afirka cikin bakin ciki da tashin hankali da kuncin rayuwa. Shine abin da suke karantar da ɗiyansu Turawa, shine nan aka fassara mana abin da ke tunanin su, wanda kullun shine gaba. Sun riga sun samu sa'an manyan mu, sun durmayar da mu cikin gurin su ya cika, wanda sun tabbatar da ba su iya rayuwa sai sun durmayar da mu cikin wannan mugun hali. To me mafita? Ya kamata mu kanmu yadda sun kace dukkan su kansu haɗe yake, sun tunanin su guda na durmayar da abin nan Afirka cikin tashin hankali da kuncin rayuwa, domin Turai da Amurka su samu rayuwa. Ya kamata a ce duk wani ɗan Afirka tunanin shi yana ciki irin wannan tunani na cewa tun da mu manyan mu an gama da rayuwarsu, an gama saye su, an gama unhwani da su, sun zama kan nan. Inna lillahi. Ku yi haƙuri da Allah, an ɗauki mana nifa, amma ga bidiyon nan zan saka maku ku saurara. Dan Allah ku yi sharing domin ya karwaɗe Afirka wannan bidiyon. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda zan farawa da wannan labari na wani babban masani na ƙasar Amurka. A wata lacca da ya yi a gaban ɗalibai, ya yi musu bayani akan manufar Amurka da ƙasashen Turai akan Afirka. Alhaji Bizu Abubakar ya fassara mana wannan labarin kamar haka. A cikin wannan bayani, shi dai wannan babban masanin cewa yayi kasashen Turai na ci gaba da lunka kokarin su da kuma ɗaukan dukkanin matakan da ya kamata saboda su ƙara hana ma Afirka ta yankin Sahel farfadowa da kuma samun ci gaban kanta da kanta. Yace za mu yi iya kokarin mu domin ganin Afirka ta dawwama a cikin talauci kamar yadda take a yau. Wannan ita ce hanyar tsira guda ɗaya tilo gare mu Turawa, in shi. Kuma wajibi ne kowa ya fahimci haka. Ya ce to saboda shi ne duk wata ƙungiya da kuke gani a duniya, ko ƙungiyar duniya ce, ko ta ƙasa da ƙasa, ko ta cikin gida da muke dafa ma, muke ba ta goyon baya, to muna hakan ne domin ta kama muna mu samu mu cimma wannan guri na kashe Afirka domin Turai da Amurka su rayu. Ya ce duk waɗansu tsare-tsare na tattalin arziki ko na kasuwanci ko na ci gaban ƙasa da ma ilmumuka daban-daban da muke karantar da 'ya'yan Afirka a cikin makarantu da jami'o'i, to dukkaninsu mun tsara su ne akan wannan manufa tamu, manufa ta ƙoƙarin dabaibaye ƙasashen nahiyar Afirka don su kasa samun ci gaba, su kasa samun nazarin da ya kamata su yi wanda zai fidda su daga cikin ƙangin talauci. Muna ƙoƙarin ne mu ƙara durmuyar da su a cikin matsaloli na yunwa da tashe-tashen hankula, mu kuma mu samu dama muhimmiya ta wadaƙa da arzikinsu. Wannan kuwa ya ce haka yake ko a Turai ko a Amurka, kai har ma a China. Mu dai dubararmu ita ce mu yi iya ƙoƙarinmu domin mu hana 'ya'yan Afirka su gano hanyar da za su iya tashi su tsaya da kansu, su ceci kansu, su gina ƙasashensu. Ya ce muna iya ƙoƙarinmu ne domin mu hana su yin duk wani tsari ko kuma wani aiki wanda zai taimakawa su samu su bunƙasa tattalin arzikinsu. To kun ji yadda maganar take, in shi. Ya ce idan muka kuskura muka bari Afirka ta farka, tattalin arzikinta ya tumbatsa, to shi kenan ta ƙare mu Amurka da Turai, kai har ma da ƙasashen Asiya duk za su tarwatse. Kenan kun ga ba wata makawa, dole ne sai mun durmuyar da Afirka a cikin wannan talauci da tashin hankalin da take. Yin haka kuma ba ƙaramar sadakarwa ba ce za mu yi. Amurkawa da Turawa za mu iya ba da rayuwarmu saboda kange Afirka don kar ta farka, kar ta tashi tsaye da kanta, ballantana ta ceci 'ya'yanta ko kuma ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan kuwa har ƙasar China gurinta kenan. Babu wata ƙasa ɗaya tilo a duniya da ke da gurin ganin cewa Afirka ta farfado, ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan ƙasa babu ta yace sam. Duk waɗannan ƙasashe da kake gani suna barbaran Afirka, arzikinta ne kawai suke so, kuma suna so Afirka da 'ya'yan Afirka su ci gaba da zama cikin talauci da walaƙaici da ƙangi da tashin hankali na yaƙe-yaƙe da dai sauransu. Ya ce ina so wannan ya kwana a cikin hankalinku. Wannan ita ce gaskiyar magana, shine gaskiyar zance na al'amuran da ke wakana yau a duniya. Saboda
muna buƙatar arzikinta na ma'adanai. Ya ce wannan shine saƙon da nake so in isar zuwa gare ku duka kuma ku fahimce shi. Ya ce amma ina son ku gane cewa ba wai 'ya'yan Afirka ba su iya fidda suhe a wuta bane fa, a'a suna iya tashi tsaye da kansu su kula da bunƙasar tattalin arzikin kansu da kansu su gina ƙasashen su. To amma mu fa ba za mu kyale su yi hakan ba. Idan muka bar su to ba shakka za su yi arziki, za su wadata, mu kuma ƙasashen turai mu talauce, mu shiga cikin ƙasƙanci, walaƙaici, yunwa da tashe-tashen hankula. Saboda haka har abada ba za mu yarda wannan ya faru ba. In shi ina so ku fahimci cewa wannan shine wajibi a kanmu duk illahirin ƙasashen duniya. Matukar ba mu samu wata mafita ba to cilas ne, dole ne gare mu danne Afirka, mu ɓata ƙwaƙwalwar mutanen Afirka gaba ɗaya, mu ɓata tarbiyyar 'ya'yan Afirka, sannan mun ƙoƙari mu lalabo daga cikin waɗansunsu mu samu karnan farauta waɗanda za su dafa mana mu cimma wannan guri namu na danne Afirka da dawwamar da ita a cikin tsiya, talauci da tashin hankali da yaƙe-yaƙe, saboda mu more da wannan arziki da Allah ya hore musu. Ya ce kaji gaskiyar magana yadda take a duniyar yau, kuma haka ƙasashen turai ga baki ɗayansu sun riga sun ba da kai akan wannan kokowa, haka za su ci gaba da ita akan Afirka. Sai dai Afirkawan in sun yi hankali.